ba rasul sallallahu alaihi wasallam ige wazu doge ide ti biga dedi angula yara na so jaga yara da kai annabi wa Allah zo na kareyo ai wai yara ga da'iyan ila Allah igoni igadal shaytan inda na bawo besiriyan da na bawo igadaltana gwani doktana igadaltana igoni doktana idaltana idokice idal shaytani idal duniya idal ayisayisa zunubuwa egon doki so wallahi alazim talata daga tun daga hal annabi yala duniya hal sinje wuraka na talata daga dawai.